magana zan yau amma akan ma'aurata wayanda suke yin auren biyan bukata ko dan sha'awa suke Allah ya kyauta. Roƙo na Allah sa ku ci kuma ku gyara. Ka samu yarinya rayuwarta ka bata, ka aure ta babu jimawa ka sake ta, ka ɗanɗana abun da zuciyarka ke bukata, har za ka iya rubuta shika uku ka bata. Abun ya jima yana mun ciwo a zuciyata, irin wannan abu sai dai kawai Allah ya kyauta. Ka kasa gane ina rayuwar ta dosa, laifin na gun maza ne ko dai gun iyaye, ko dai ke ce kullum da kike faman bin kawaye, in baki bari ba gobe ke za su saka hawaye. Mutuwar aure abu ne abin takaici, ka aure da yarka cikin rufin asiri, amma duk da hakan a dinga tura ma takaici. Amma kun san matan ma ai suna da nasu laifi. Okay, an dauke ki an kake gida na mutunci, amma kin kasa ganewa kullum ke ce budurci. Kin manta lokacin da kike faman yin budurci, to wallahi aka sake kiki sani babu sauki yin zawarci.